sake shi kawai daga wajen. Yau action. Ba sana musulunci ake wannan kamar wannan katin ko Ya Allah sake shi. In ma cikin kawayen ki ma akwai wanda mutan kun ba ki cire ki musu. Ni ba ki da matsala. Ka gane mu? Kaga yan matan artist. An je break kenan. Ina plate ɗin da yake gaban ka. Action. Dan Allah mai shiru dan Allah muna son santi. Ina shayi ne sai da kamar shi zai ce ba ne ga amma me zafi wanda ba ka cinye mana shi. to ai bai zo bane ba sai ya zo da sai da komai din Allah ba mu dan plate Kakka kware. ina yin empty plate din nan Ina hauka. ya baka santi Kakka kware fa. dan Allah mu tashi Bai sai a sa mu. a tashi santi shi muke so mu dauka dan so kaga wannan loma karshe dan da Kakkai. santi za mu dauka